Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tabbani sauraron mu a cikin wannan shiri namu ne mun zo muku da cikakken rahoto dangane da labaran wasannin kwallon kafa. Musamman ta fannin cinikayyar 'yan wasa yanzu fa lokaci ne da kungiyoyi suka fito kwansu da kwarkwatar su domin ganin su cewa sun sai 'yan wasan da za su rufa musu asiri. A kowane lokaci za mu iya cewa kowane magoyin bayan kungiya yanzu fa babban burinsa shine ji wai shin kungiyar sa wani dan wasa take tanadan masa. Mai sauraron mu idan kuka bi mu a cikin wannan shiri namu daki za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da abubuwan da suke faruwa kimanin Europe da kuma sauran bangarori nahiya Turai. Tabbin sauraron mu muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha zaka daure ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba. Idan kuma ka ji mu a nan tasha mai sauraron mu muna fatan zaka yi mana like sannan kai mana comment domin karfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu kakkautawa. Mun gode ku kasance da wannan tashar tamu a koda yaushe. To mai sauraron mu za mu iya cewa tabbas wannan shiri namu zai iya kasancewa akan maudu'i guda uku. Maudu'i na farko mai sauraron mu tabbas za mu tattauna dangane da batutuwa akan kungiyoyi da kuma wasu lafazuzzuka da 'yan wasa suka faɗi. Musamman lafazin Rafinha dangane da kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Carlo Ancelotti da Bruno Fernandes. Da kuma dan abin da ba a rasa ba ta fannin kungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Liverpool da kuma sauran kungiyoyi. Bayan nan mai sauraron mu tabbas za mu tsinduma ta fannin cinikayyar 'yan wasa. Daga nan kuma mai mu tabbas zamu karkata zuwa sharhi akan wasan da ya gabata tsakanin kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da kuma Newcastle. To mai sauraron mu bari mu fara cikin wannan shiri namu gadan-gadan. To mai sauraron mu kamar yadda rahotanni suka bayyana daga dan jarida Fabrizio Romano a inda fa zamu iya cewa dan wasa Neymar fa ya fito da wani zazzafan lafazi a inda ya furta furucin cewa tabbas abinda Cristiano Ronaldo ya faɗi a kwanakin baya fa tabbas yanzu fa yadda da shi kuma ya ƙara tabbatar da al'amarin gaskiya ne. Idan ba za mu manta ba dan wasa Cristiano Ronaldo ya yi babban lafazi a inda ya janyo cece-kuce a kafafen yada labarai a inda ya bayyana cewa tabbas a yanzu link din Saudiya ya fi link 1 bi ma'ana link din da kungiyar kwallon kafa da PSG take buga. Dalili ko shine kwata-kwata kungiya ɗaya ce fa take ɗaukar wannan kofi a kowace shekara bi ma'ana PSG. A inda tabbas za mu iya cewa wannan batu na dan wasan ya janyo cece-kuce a kafafen yada labarai. To jim kaɗan bayan wannan lafazi na dan wasa Cristiano Ronaldo a inda zamu iya cewa fa dan wasa Neymar JR ya fito ya sake da zafin batu dangane da wannan batu. A inda ya bayyana cewa tabbas ya yarda da batun dan wasa Cristiano Ronaldo akan batun cewa Saudi Pro League ta fi League 1 duba da yanayin 'yan wasan da aka tara manya-manya duba da yanayin dabin da ake buga tsakaninsu da kungiyoyi. A inda ya bayyana cewa tabbas lafazin dan wasa Cristiano Ronaldo ya daidai duba da yanayin kungiyar kwallon kafa ta PSG ita kadai ce take taka rawar gani a wannan sassani. To mai sauraron mu a nan fannin kuma za ku ji cewa dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Manchester United wato ko Bruno Fernandes ya fito wani zazzafan batu dangane da abin da yake faruwa a kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Tabbas za mu iya cewa kowa ya ga abin da ya faru a fafata kungiyar kwallon kafa ta Manchester United da kuma kungiyar kwallon kafa ta Liverpool. Kowa a tunanin sa fa kungiyar kwallon kafa ta Liverpool za ta iya samun nasara mai zafi akan kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Kai za mu iya cewa fa kama har magoya ba kungiyar kwallon kafa ta Manchester United za mu iya cewa fa sun yi saranda dangane da wannan al'amari duba da yanayin tafiyar da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool take. A inda tabbas za mu iya cewa fa sabani ya afku kungiyar kwallon kafa ta Liverpool fa ta yi rashin nasara sakamakon za mu iya cewa fa rashin nasara ce. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta fi kowa sai takewa take a Premier League a Champions League ma bata bari ba, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wanda ake ganin cewa a wannan season din tana nuna gazawarta inda suka samu nasarar yin draw da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. A inda tabbas kowa ya ga cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta iya bakin kokarinta, tabbas dole a yaba mata dangane da wannan kokari nata. Tabbas al'amari fa ya juya sakamakon fa yanzu Bruno Fernandes fa ya fito yayin wani zazzafin batu wanda ya dau hankali a kafafen yada labarai. A inda ya bayyana cewa wai shin me yasa ba ma irin wannan kwallo ne a kowane kwallo da muke buga a Premier League? Me yasa kungiyar kwallon kafa ta Manchester United ba za ta iya fitowa ta buga kwallo kamar yadda ta buga da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ba? Sakamakon cewa tabbas inda ya kungiyar kwallon kafa ta Manchester United ta fito tana irin wannan kwallo to tabbas fa za a samu ci gaba. To mai sauraron mu shin ya kuke ganin furucin Bruno Fernandes dangane da wannan al'amari da ya furta akan batun kungiyar kwallon kafa ta Manchester United ya kamata a ce ta fito ta rinka irin wannan kwallo? A inda zamu iya cewa fa shi fa mai horarwa abu da ya rage masa bi ma'ana ya fito ya saita ku ya baku umarni.
sauran karfi Freja da danna 'yan wasa ya rage gare ku, wanda a shawarce zamu iya cewa Bruno Fernandes ya kamata a ce ya hada 'yan wasansa ya zauna a mitin din gaggawa dangane da wannan al'amari ko za a samu mafita. Ta bangaren sansanin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona mai sauran mu a nan fannin kuma za ku ji cewa dan wasa Rafinha fa ya fito yayi wani zazzafan batu dangane da rijistar dan wasa Dani Olmo da Pau Victor. Tabbas dan wasan fa abin da ya faɗi fa wata kila fa ya iya kasancewa gaskiya. Ku biyo mu domin jin abin da Rafinha ya faɗi. Dan wasa Rafinha ya bayyana cewa tabbas wannan yanayi da aka shiga na rijistar dan wasa Dani Olmo da Pau Victor, gaskiya wannan abin za a iya cewa fa abu ne mai rikitarwa, abu ne mai rikitar da kwakwalwa. Tabbas kowane dan wasa ba ya so ya tsinci kansa a cikin wannan yanayi ba, sakamakon yanayi ne ba mai daɗi ba, a inda ya bayyana cewa tabbas irin wannan abubuwan su suke bata hada-hada cinikayyar 'yan wasa. Misali da a ce shi a karan kansa a wannan lokaci bai zo kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ba, kuma ya ji ana irin wannan tataɓurzar dangane da signing din rijistar dan wasa guda ɗaya, wanda za a iya cewa fa wannan abu fa yana neman ya kai ruwa rana, inda dan wasa ya bayyana cewa tabbas fa ba lalle zo ba, kamar yadda dan wasan ya bayyana. Ya ƙara da cewa tabbas wannan yanayi da dan wasa Dani Olmo da Pau Victor suke ciki tabbas bai ji daɗin sa ba, kuma tabbas yana alhini dangane da wannan al'amari, kuma tabbas yana nan yana fatan cewa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona za ta yi kokari iya bakin gwargwadonta domin ta ga cewa ta fitar da dan wasa Dani Olmo da Pau Victor cikin wannan al'amari, sakamakon tabbas in dai kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta ci gaba da irin wannan abu to tabbas fa 'yan wasan da take muradin dauka ba lalle su zo ba, duba da yanayin al'amarin da yake faruwa a cikin wannan kungiya. In ji dan wasa Rafinha. A cikin wannan cece ku ce zamu iya cewa fa a yanzu haka dan wasa Pau Victor da Rafinha a yanzu haka suna kasar Saudiya domin shirye-shiryen fara wasan da za a fafata da Super Cup, wanda Hans Flick ya bayyana cewa tabbat ida da yakinin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona za ta yi solving din wannan issue. Amma ɗazu-ɗazun nan muka ji labari daga Fabrizio Romano ta bakin Hans Flick din ya bayyana cewa iya tunanin fa ba lalle a shawo kan wannan matsala ba kafin a fara buga wannan wa. Tabbas a ta wannan bangare mai sauran mu muna taya kungiyar kwallon kafa ta Barcelona alhini da kuma fatan a yi wa dan wasa Dani Olmo register da Pau Victor cikin kwanciyar hankali ko komai ya dawo dai. To mai sauran mu kamar yadda kuke gani wannan sune tawaga kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a ƙasar Saudiya a shirye-shiryen su na fara buga wasan Super Cup a inda za su fafata da kungiyar kwallon kafa ta Mallorca. Yanzu dai zamu iya cewa kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona da Mallorca da Atlantico Bilbao suna nan tsab a cikin ƙasar Saudiya domin fara shirye-shiryen fafata wasan Super Cup. To wannan kofi dai na mai rabo ne, ba mu san wa zai dauka ba. Daga sansanin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid bari mu duba zuwa shugaba Carlo Ancelotti mu ji furucin da yace dangane da dan wasa Endrick, a inda zamu iya cewa tabbas wannan dan wasa alamu sun nuna fa magana ta gaskiya bai saka kafarsa ta dama ba kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. Dalili ko shine zamu iya cewa wannan dan wasa fa alamu sun nuna fa wasu na ganin kamar ya gaza, wasu na ganin cewa Carlo Ancelotti ya kamata ya dan bada yaran nan a dan hura shi a wata kungiya bai ma'ana a kai shi lan. Wasu na ganin ya kamata a ce kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta sallama dan wasa Endrick shi ma ya je samu lokacin sa. Ana ta wannan cece ku ce a inda shugaba Carlo Ancelotti shugaban tafiyar kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ya fito ya furci dangane da wannan dan wasa, a inda ya bayyana cewa ya kamata fa a saurara wannan yaro a dakata, tabbas iya da yakini akan Endrick zai ci kwalakwalai, kawai a bashi lokaci. Farcin da Carlo Ancelotti yayi kenan dangane da dan wasa Endrick. To magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, ya kuke ganin wannan batu na Carlo Ancelotti? Shin a ci gaba da bawa Endrick dama zai warware nan gaba ko kuwa? Mu haɗe a comment section. To misaran mu daga sansanin kungiyar kwallon kafa ta Liverpool zamu iya cewa fa turka-turka ta taso. Shugaban masu kuɗi na duniya, bi ma'ana wanda yafi kowa kuɗi a duniya, Elon Musk, akwai kishin ya iya siyan kungiyar kwallon kafa ta Liverpool, wanda tabbas zamu iya cewa mun samu wannan rahoto ne daga manya-manyan kafafen yada labarai. Amma tabbas zamu iya cewa ba za mu saki baki mu ta batu dangane da wannan al'amari ba, sai dai mun samu sahihin labari ko kuma abubuwa sun kankama. To mai sauran mu bayan barin wannan maudu'i bari mu duba zuwa sansani na batu akan cinikayyar 'yan wasa. Tabbas fa yanzu lokaci yayi, kowace kungiya yanzu tana neman dan wasan da za ta rufa kanta asiri. Bari mu tsinduma cikin wannan shiri mu ji wainar da ake toyawa. Me sauran mu bari mu fara dangane sansanin kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Tabbas zamu iya cewa fa akwai kura tsakaninta da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea a wannan lokaci.
mai sauraron mu wai kun san me ke faruwa? Kungiyar kwallon kafa ta Chelsea tana nan ta sa ido akan dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Manchester United, matashin yaro dan asalin kasar Ingila wato Kobe Mainoo. Inda yanzu haka zamu iya cewa rahotanni sun bayyana dan jarida Fabrizio Romano shi ma wallafa a shafinsa ya tabbatar da cewa kungiyar kwallon kafar Chelsea tana nan ta sa ido akan dan wasan kungiyar ta Manchester United wato Kobe Mainoo. A inda kungiyar kwallon kafar ta Chelsea ta bayyana cewa tabbas wannan dan wasa yana ɗaya daga cikin target ɗinta a wannan shekara. To ba mu san dai ya za ta kai ba. Zamu iya cewa wannan turka ce fa. Anya mai sauraron mu kuna ganin kungiyar kwallon kafa ta Manchester United za ta yadda da wannan batu na a ɗauki Kobe Mainoo zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea? Wataƙila fa ba lalle Manchester United ɗin ta yadda ba, sakamakon kar ta sai da akuya ta zo tana ci mata danga. Ma'ana ta sai da ɗan wasa Kobe Mainoo zo yana addabar ta idan suka haɗu a wasa, kuma ta ganshi a can yana ta taka rawar ganin sa yanda yake so a ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Chelsea. To amma mu san dai iya al'amari zai kasance ba, komai ka iya faruwa. Duk daga sansanin kungiyar kwallon kafa ta Manchester United, a inda rahoto ya bayyana cewa tabbas dan wasa Casemiro zai bar wannan kungiya ta Manchester United duba da yanayin rashin karbar da kungiyar ta masa a wannan lokaci, wanda ake tunanin tabbas dan wasan a cikin satuttukan nan ma zai iya tattara kayansa zuwa wata kungiya, wanda ake alakanta wannan dan wasa zai iya barin kungiyar kwallon kafa ta Manchester United zuwa Saudi Arabia. To mai sauraron mu, shin kuna ganin Al Hilal, Al Ittihad, Al Nassr da kuma sauransu wace kungiya ce za ta fara rububin daukar wannan dan wasa Casemiro? Dangane da batun Rashford, zamu iya cewa fa yanzu Rashford fa kasuwar sa fa sai farin jini take yi. Kungiyar kwallon kafa ta Galatasaray, Saudi Pro League da kuma kungiyar kwallon kafa ta AC Milan, wanda ake tunanin kungiyar kwallon kafa ta Dortmund ma fa tana sansana wannan dan wasa. A inda ita kuma kungiyar kwallon kafa ta Manchester United take Allah ta raba da wannan dan wasa ko a matsayin dan wasan aro ne. Tabbas zamu iya cewa fa yanzu nan kungiyoyi guda uku, Galatasaray, Dortmund, Saudi Pro League da kuma AC Milan, in muka hada ta kasance ta hudu. Tabbas zamu iya cewa a cikin wayannan kungiyoyi guda hudu tabbas wannan dan wasa zai iya kasancewa a cikin ɗaya daga cikin su. Bayan nan mai sauraron mu za ku ji cewa tabbas a yanzu haka kungiyar kwallon kafa ta Tottenham ta kusa cin mai yarjejeniya dangane da sabunta contracting dan wasa Son Heung-min. Rahotanni sun bayyana cewa tabbas a yanzu kungiyar kwallon kafa ta Tottenham ba ta da wata matsala dangane da sabunta kwantiragin wannan dan wasa Son Heung-min, wanda ake tunanin nan ba da jima ba al'amari zai kasance. To mai sauraron mu, a nan kuma rahotanni ya bayyana daga jaridar Transfer News, a inda ta rawaito cewa tabbas kungiyar kwallon kafa ta Arsenal tana neman dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Sunderland wato ko kanan Jude Bellingham daga kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, bi ma'ana Jobe Bellingham daga kungiyar kwallon kafa ta Sunderland, wanda zamu iya cewa alamu sun nuna tabbas kungiyar kwallon kafa ta Arsenal tana nan ta sa ido akan wannan dan wasa domin ganin cewa ta mallake shi, inji jaridar Transfer News. Ba na mai sauran mu, tabbas kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ta wallafa wayannan yan wasa guda uku a matsayin ta tabbata cewa tana son mallakar ɗaya daga cikin su, Coman, Nico Williams da wannan matashin yaron wanda har yanzu dai ban kama sunansa ba, amma zuwa nan gaba dai zamu nemo wane ne. To watakila dai zamu iya cewa fa kungiyar kwallon kafa ta Arsenal tana nan tana kanta zabi mai kyau, ba mu san dai wanda zai kasance mata alkhairi ba sakamakon tafiyar Saka injury. Daga bangaren sansanin kungiyar kwallon kafa ta Liverpool, akwai yiwuwar kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ta bada dan wasa Darwin Núñez domin karba wani zakakurin dan wasa daga kungiyar kwallon kafa ta Newcastle. Har yanzu dai ba mu san wai shin kungiyar kwallon kafa ta Liverpool wa take bukata daga Newcastle ba. Tabbas kwai zai fashe, zamu san wane ne. Daga bangaren sansanin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, mai sauraron mu zamu iya cewa ba lalle a samu wani update ta fannin siyan dan wasa ba, duba da yanayin farcin da kungiyar ta faɗi tun daga farko, inda ta bayyana cewa ba za ta sai dan wasa a watan January ba, da kuma turka-turkar da ake ta dan wasa ka iya zuwa kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. Illa iyaka zamu iya cewa kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta fito da wasu matasa daga Castilla, bi ma'ana Lorenzo da Aquado, wanda ake tunanin tabbas wayannan yan wasa fa sun yi an gani a wasan da suka fafata na Copa del Rey. Ta fannin sansanin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, zamu iya cewa Sam ga kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, bi ma'ana a yanzu kungiyar kwallon kafa ta Barcelona fafutuka ake ta register da kuma signing din contracting wasu yan wasan, amma tabbas za san wayannan kungiyoyi musamman kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid akan batunta na ba za ta sai dan wasa ba, ta kila fa ta iya canza shawara. Ta sansanin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona na san fa tabbas ko kuma akwai yiwuwar dole ma sai ta fita kasuwa fate su bayan ta kashe kura da take gabanta a yanzu haka. To mai sauraro,
Bayan wannan batu bari mu garzaya dangane da sharhi akan wasan da ya gabata tsakanin kungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma kungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. Tabbas mai sauran mu za mu iya cewa wannan wasa da ya gudana tsakanin kungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma kungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle na Carabao tabbas za mu iya cewa ba da mamaki matuƙa gaya. Duba da yanayin yadda wasan ya gudana. Dan wasa Isaac ya fara leƙa raga kungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a minti na 37 biyu bayan ƙwallon dan wasa Gordon wanda ya kasance jimla 2-1 a filin kungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Tabbas za mu iya cewa a yanzu haka kungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dama ɗaya gare ta. Shine ta dage ta bi kungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle din har gidanta ta lallasa ta kamar yadda ta yi mata a filinta a yanzu haka. Tabbas za mu iya cewa kungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal alamu sun nuna fa rashin dan wasa Saka yana ta fatan matuƙa gaya duba da yanayin al'amuran da suka faru a cikin wannan wasa. Tabbas za mu iya cewa dan wasa Kai Havertz ya samu babbar dama a inda ya watsi da ita. Tabbas da a ce dan wasa Kai Havertz ya samu nasarar zira wannan kwallo wata kira ya rage kungiyar kwallon kafa ta Arsenal wata tafiya a inda zamu iya cewa yanzu haka kungiyar kwallon kafa ta Arsenal za ta ziyarci filin kungiyar kwallon kafa ta Newcastle a wasan da za su fafata na biyu. Shin ya kuke ganin za ta kasance? Kuna ganin kungiyar kwallon kafa ta Arsenal za ta iya yin amfani da damata domin ta samu ta zuba kwalakwalai a filin kungiyar kwallon kafa ta Newcastle ko kuma? To mai sauran mu da haka zamu ka karshen wannan shiri namu ne. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha zaka daure ka danna mana subscribe kana ka danna mana ƙarrar soti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba. Idan kuma ka ji ma wannan tasha mai sauraron muna fatan zaka yi mana like kai mana comment domin karfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai. Mun gode.